lokutan da aka haramta a yi sallan nafila a musulunci lokuta ne guda biyar waɗannan da malayin liso mana suna ciki. Waɗannan lokuta guda biyar musulunci ya haramta a yi sallan nafila a wannan lokaci. Lokaci na farko shine lokacin da rana take hudowa. A lokacin da rana take hudowa ba a yin sallan nafila a wannan lokaci. Lokaci na biyu shine da lokacin da rana ta gama hudowa, bayan ta hudo ba a yin sallan nafila. Biyu kenan. Lokaci na uku da lokacin da rana take yin zawali, ma'ana take kai tsakiya, take zawali, shi ma wannan lokacin ba a yin sallan nafila. Lokaci na hudu bayan sallar la'asar ba a yin nafila. Lokaci na biyar lokacin da rana take tafiya za ta faɗi ba a yin sallar nafila. Lokuta guda nawa kenan? Guda biyar ba a yin sallar nafilfili a waɗannan lokuta. A cikin waɗannan lokutan ma wanda ya fi wato tsananin hanin ya fi tsanani su ne lokuta guda uku. Lokaci na farko lokacin da rana take ƙoƙarin fitowa, da lokacin da take zuwa tsakiya, da lokacin da take tahiya faduwa. Cikin ukun ma waɗanda suka fi tsanani shine lokuta guda biyu, lokacin da rana take ƙoƙarin hudowa da lokacin da take ƙoƙarin faduwa. Saboda saboda lokuta ne da masu bautar rana suke yi wa rana sajada. Idan kai ma matsayinka na musulmi kace za ka yi wa Allah sajada a wannan lokaci, in ba anniya ba daga nesa wani zai iya muku jam'i gaba ɗaya, kai ma ka shiga cikin masu bautar rana. Saboda wannan maslahan musulunci ya haramta a yi nafilfili a waɗannan lokuta. An fahimci wannan? Allah ta'ala ya samu dace ba mu ikon kiyayewa. Su wannan gaba